To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na Renaissance na jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, za ku ga wani faifan bidiyo yana yawo na wata ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 8 wanda aka caka mata wato wuka a cikinta. Alhamdulillah a wannan ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 mun samu wannan rahoto akan cewa an ga wata yarinya a wani kango an caka mata wuka a cikinta wato a kureken sani karamar hukumar kumbotso a nan jihar Kano, inda yarinyar take kuka sannan kuma jini yana fita daga jikinta. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba. Bayan samun rahoton nan an yi sauri an garda da ita babban asibitin Malam Aminu da ke cikin garin nan Kano, wanda kuma a lokacin aka kwantar da ita wato aka fara yi mata aiki. Haka zalika kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a yi duk abin da ya kamata na ganin cewa an tattara bayanan sirri da kuma sauran dabaru na aiki, musamman amfani da na'urorin zamani, ganin cewa an kama wanda suka yi wannan aika-aika. Dama ita wannan yarinya mai suna Sharifa Usman, yar kimanin shekaru 8, ta ba da bayani akan cewa an ɗauko ta ne daga unguwar Gadon Kaya, wata makociyarsu wadda bayan ta ɗauko ta mai suna Fatima ta kai ta tun daga Gadon Kaya karamar hukumar Gwale, ta tafi da ita Mariri, inda kuma ta kai ta can ta yi yunkurin ɗaukar wuka ta caka mata a wuya, ta yanka wuyan, sannan kuma daga nan ta ɗauki wukar ta caka mata a ciki, wukar ma ta makale a ciki din. Tun daga nan hankalin ya tashi, wanda tun daga lokacin nan wato bacci ma baya yiwuwa sosai, ganin cewa wannan aika-aika da aka yi wannan mata bata zo hannu ba, wanda alhamdulillahi gashi an kai ga nasarar kamuwa wannan mata, wanda kuma gata za ku ji daga bakinta me da me wato ta aikata. Kina jina? Menene sunanki? Fatima. Fatima wa? Salisu. Shekarunki nawa? 35. Na? 35. Aina kike da zama? Gadon Kaya. Gadon Kaya. To ba mu labari tun daga farko me ya faru da wannan yarinya da ke? To, shi dai yarinyar nan kawai dai ina zargin dai babanta yana zuga mijina dai akan yi aure kawai. Na? Shi ne. Ina tunanin babanta yana zuga mijina kamar ya yi aure, shi ne kawai ya sa. Ya aure ko ya ƙara aure? Ya ƙara aure. Ku nawa ne a gidan? Ni kaɗai. To ya kika yi da kike wannan zargin, me kika yi? To shi ne dai kawai na kiranta na ce ta zo ta raka ni, da ta zo ta raka ni. Ina ta raka ki? Ki ba mu labari a me kika ɗauke ta, ya kika yi, wanda dabara kika? Sai na kama hannunta na ce zo mu je Sharifa sai ki raka ni da su. Inda da muka taho kawai sai na sai wukar sai na caka mata a cikinta da muka zo Mariri. A ina kika kai ta? Cikin me kika kai ta? Cikin sabon ginin nika ne haka. Irin baƙuwar unguwar nan. To ina da ina kika yanka mata wukar? Sai ni daman cikin ne ni ya caka. To sai kuma sai na sa da ta tare sai na sa a wuyanta saboda da ta ɗauke hannunta, da ta ɗauke sai na dawo cikin na caka. To kuma ma har wuyan ma ya yanka. Amma daman asali ni cikin ta nan. To da kika cika a cikin, ya wukar ta yi a cikin? Sai ta tafi sai da ta kusa fitowa. To ban san a lokacin da in dai ba a gigice nake ba ta fito ba. Ita wukar kenan. Daga ƙarshe sai na ganta dai kawai a waya a waje. To ban sani ba ko na gigice ne, amma da alama da ni a lokacin gaskiya bata fito waje ba. Ta je kusa fitowa ta dago fatar amma bata bullo ba. To daga nan bayan kin yi wannan aika-aika me kika yi kuma daga nan? Ina kika tafi? Sai na tafi na zo nake neman mota zan hau. Ni kuma ba ni da kuɗin lokaci. Ina za ki? Kawai ni ko ina ma. Zan tafi. Dama na ce zan tafi. To amma ina kika gudu? Sai na tafi can wajejen garinmu amma ban ƙarasa garin. Ina ne garin naku? Dangulmi. A ina kenan? A Jigawa. Me yasa baki koma gidanki ba da ke wani abu? Ban koma ba. Da zan koma sai na fasa na ce bari kawai ba. To ke yanzu an tambaye ki me ya kai ki aikata wannan aka me dalilin ki? Kawai dai tsautsayi. Tsautsayi. Sosai. To wani zai ce gaskiya anya ko wannan wanda zai aikata wannan abin rashin imanin yayi yawa. Saboda kishiya? Haka ne. Za a faɗa haka ne tunda an yi. To kina shaye-shaye ne ko bakin miji ko bakin iyaye ko kuma a'a wani zai ce ma baki da hankali ne? Ina dai da makarai haka amma haka. Ina da haka kaina da makarai. To a baya an taba kai ki asibiti? An kai ni asibitin da wani. Sau nawa? Sau ɗaya. To kafin aikata wannan aika kin taba yin irin wannan abin ki ce zaki dau wuka ki yanka wani ko wani abu makamancin haka ko ki dau sanda ki buge wani? A'a.
Baki taɓa yi ba? To ke me kai ki ga yin wannan? To, sharin shedan ko? Eh? Ikon Allah. To ke kishiya ce ba kya so? Kawai dai ganin ana cikin yanayi kawai yasa sai naga kuma ko mutum ba ya niyya da kansa ba bai kamata ana cewa sai ya yi ba ana tunani. To kamar yadda kuka ji ta faɗa dai yanzu haka tana babban sashen binciken manyan laifuka a nan Banfai wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa an ajiye ta wato a ɓangaren kisan kai wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu. To ga mijin nata ma muna tare da shi zan ɗan yi masa tambaya a takaice saboda kun ga ta ikirarin cewa wai abokin nan baban yarinya can wato yana zuga shi zai ƙara aure. To bara mu tambaye shi shin da gaske akwai wannan ƙarin auren ne ko ya abin yake? To malam za mu ɗan tambaye ka a takaice ka ji abin da matarka ta faɗa? Na ji. To me gaskiyar wannan magana ta faɗa ita wai ta ce saboda ana zuga ka ne za ka ƙara aure shi yasa ta yi wannan aika-aika? Ba gaskiya ba ko ƙamshin gaskiyar babu. Ni ban tashi ƙara aure ba. To me wannan magana ta ina ta fito shin dama ta taɓa gaya maka me tsakaninta da abokin naka? Daman tana faɗa. Tana cewa ana so a zuga ni in ƙara aure. Wa kenan zai zuga ka? Da shi Usman ɗin da sauran abokanai da sauran waɗanda muke gaisawa da su. Ya ka ji a ranka da ka ji ta aikata wannan aika-aika? Ai abin gaskiya ba zai misaltu ba. Ba zan iya baka misalin cewar ga abin da na ji ba saboda rashin daɗin ban taɓa jin irinsa ba. To yaya magana ƙara auren akwai ta ne ko babu ne? Zan iya cewa akwai ta in Allah ya kawo amma a yanzu dai babu. Allah ya kiyaye. Amin.